DW ra'ayin malamai. To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan zaure da muke gabatar da shirin ra'ayin malamai. A yau za mu tattaunawa ne akan matakin bayar da ilimi ta hanyar kafafen sadarwar zamani da suka hada da intanet da talabijin. Wannan ko ya biyo bayan halin gurbatar tahiyar ilimi da annobar murar mashako cewa da coronavirus ko covid-19. Ta la'akari da matakin rufe makarantu da hukumomi suka ɗauka don daƙile yaduwar cutar. Domin tattaunawa akan wannan batu mun gayyato baki da suka hada da ministan ilimi mai zurfi Yahuza Sadisu Madobi da Arali Babikir, daraktan jiha na hukumar kula da makarantun firamare da yaƙi da jahilci da bunƙasa harsuna, da kuma na Hanzale Ittalatu, injiniya a fannin kimiyya da fasahar sadarwar zamani daga babbar jami'ar birnin da magaram, da Dr. Ilu Muhammadu, kakakin kungiyar ƙwararrun malaman jami'a reshen jami'ar da magaram, da Isaka Magaji, sakataren haɗaɗɗar kungiyar ɗaliban jami'ar da magaram. Muna kuma tare da Alhaji Kulbali Muhammad Lawan, shugaban kungiyar iyayen yara ta ƙasa a matakin jiha, sai kuma abokin aiki na daga nan radio amfani Muhammad Tijani Hassan, ɗan jarida kuma shugaban sashen kula da na'ura mai kwakwalwa bugo da ƙari ɗalibi a jami'ar da magaram. Malamai barkanku da zuwa. Za mu farawa da ministan ilimi mai zurfi na jamhuriyar Nijar, Yahuza Sadisu Madobi, ya yi mana matashiya game da wannan mataki da aka sa a gaba. Tun lokacin da wannan annoba ta coronavirus ta ɓullo, shugaban ƙasa ya gabatar da jawabi ga al'umma gaba ɗaya, kuma ya umarci gwamnati ta ɗauki wasu matakai na yaƙi da wannan cuta domin hana yaɗuwarta. Daga cikin wannan matakai wanda gwamnati ta ɗauka akwai rufe makarantu. Da farko an rufe su tsawon sati guda, an yi tsammanin cutar za ta ja da baya, to amma kash ana magani kai na ƙaba, cuta sai ƙaruwa take. To saboda haka kuma gwamnati ya umarce mu, shugaban gwamnati ya umarce mu mu ƙara tsawaita wannan wa'adi na rufe makarantu. To kasancewar ba mu da takamaimai lokacin da za mu sake buɗe makarantu, sai muka ga bai kamata ba haka nan mu zuba ido muna kallon 'ya'yanmu suna zaune gida ba su aikin komi, kamar yadda sauran ƙasashen duniya da dama suka yi. Sun yi abin da ake ce ma husa'a ta enseignement a distance, wato duk da cewar yaro yana zaune a gidansu amma yana ci gaba da ɗaukar darasi ta wasu hanyoyi irin na zamani. To wannan hanyoyin ne muka girka wani kwamiti wanda muka ce ya yi mana nazari kansu don mu ga ta ƙaƙa ne 'ya'yanmu da ƙananan yara da wanda ke jami'o'i wato etudiyan yaya ne za su ci gaba da ɗaukar ilimi. Wannan kwamiti muka ɗaura mishi wannan yauni, kuma a yanzu haka alhamdulillah bakin gwargwadon iko ya fara kawo mana sakamako na nazarin da ya yi. Daga cikin wannan sakamakon nazarin da ya yi akwai enseignement a distance, wato cours en ligne. Misali kamar amfani da yanar gizo don ɗaukar ilimi. To shi wannan yana buƙatar wasu ababe wanda tilas sai da su. Na ɗaya akwai yanar gizo mai ƙarfi, ke kuma in ce connection internet mai ƙarfi. Yana buƙatar na'urori masu ƙwaƙwalwa su ma masu inganci. Sannan kuma yana buƙatar su da kansu malaman makaranta wanda suka ƙware da wannan husa'a, da kuma su ɗaliban da za su ɗaukar ilimin su ma kasance sun iya amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. To malamai, bayan kun ji bayanin da shi minista Yahuza Sadisu Madobi na fuskar ilimi mai zurfi yayi, yanzu sai mu ji ta bakin Arali Babukri a matsayinka na wakili na ministan ƙananan makarantu na firamare a ɓangaren ku, yaya al'amarin nan yake? Kamar a nan Nijar an taba yin abin da ake ce ma karantar dawa ta hanyar telebijin, da shi ne ma aka fara 1964, kuma lakwaloli ne wanda aka saba suna cikin region Niamey lokacin nan. Amma fusa'a ce wadda ta ba da sakamako mai kyau, tunda a yi bincike akan menene sakamakonta.
antuka talibai wanda suka samu foro lokacin nan suna samu suna jin jarabawa da suke yi. Matsala wannan ilimi matsala ce kamar yadda kuka yi lokacin da kuka tada zance tun da fari, matsala sada gare shi ga kasashenmu masu tasowa. Kunga din akwai wahala ga Niger. Mai mu nahu minista mun kawo kama wadansu sa'o'i, amma nan abu ne wanda ya shafi kama fora malamai. Yanzu abun da muka kawo kama fasaha wadda muke bisa zancenta adiba yanda za a ceto kamar yara na class ta 6 biske su waɗannan yara za su iya wucewa a class ta 6 abadi. To su akwai yanda ya kamata a yi tare da an girmama mezir matakai da gwamnati ta doka, kama na distanciation, kama class yanzu kama class mai yaro 60 a iya raba ta 2 ko so 3 haka, a samu shanni 3 su ba da karatu. Mun gode darakta. Yanzu za mu leƙa wajen injiniya Talatu, ƙwararre a fannin kimiyya da fasahar sadarwar zamani daga babbar jami'ar birnin da magaram. Shin wani irin ƙarin bayani kuke iya mana bisa kan wannan fasahar sadarwa ta zamani, musamman ma wannan tsari da Nijar take son shiga ciki? Lalle wannan tsari da majalisar da take ta shiga ciki tare ƙasar Nijar yana da kyau. Abin da ya sani ce yana da kyau saboda daman ma kasashen suka ci gaba suna yin shi, to me yasa mun Nijar ma mu shi ba? Kenan tunda wannan cuta ta zo akwai matsala idan ba za a dawo dole ba, kenan ya kamata a university a yi wannan tsari na Kur'allin wanda za a yi aiki da kwamfuta da internet kuma da su yaran ɗalibai da malamai. Lalle kalubalen kawai su ne connection internet mai ƙarfi. Idan akwai ta connection internet mai ƙarfi, kenan yana da kyau ɗalibi a yanzu a wannan tabin na technology da information ya kamata a duk kowane ɗalibi ya iya aiki da kwamfuta kuma zai iya ɗaukan darasi wanda malami je aji cikin platform, wani haihoyin da ake aje darasi, kenan kowane ɗalibi ya ɗaukan wannan koskin nan ya karanta da kowane lokaci. Ganin kai ƙwararre ne a fannin abin da ya shahi kimiyya da fasahar sadarwa a jami'a kamar ta da magaram, shin akwai wasu ababe masu mahimmanci wanda wannan tsarin yake bukata bayan intanet din ko kwarewa ta ɗalibai ko kuma wani abu na daban haka? Idan ana da server wanda zai sa a yi critiquing platform a nan university, kenan duka malami mai so ya aji kurkin ya zo aji a ciki ya aika wa yara su ko yara ko na sai iya da adireshin na shiga, tunda ya an baka izini kamar adireshin zaka shiga cikin course ya ka dauka, kenan su ne kawai ya kamata. Sai mu koma wajen Dr. Ilu Muhammadu, kakakin kungiyar ƙwararrun malaman jami'a reshen jihar da magaram. Kana ɗaya daga cikin malamai da ke bada darasi a wannan jami'a ta da magaram. Ya kuke ganin wannan mataki ko turba da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dosa a matsayinka na malamin da ke bada darasi a jami'a? In aka ce wannan Kur'allin za a yi, a gani na akwai kalubali da yawa wanda ya kamata a ce gwamnati ta shirya musu domin wannan abin ya yiwu. Abu na farko, lokacin da waga cuta ta bullo an ce a rihe dukkan makarantu, kowa ya tafi gidansu. A yanzu halin da muke ciki wata dama ce muke da ita waɗanda suka tafi ƙauyuka ma'aika musu cewa kai za a fara wannan Kur'allin, ku zo ku yi connect, alhali suna cikin ƙauye. Sanin kowa ne cewa a ƙasar mu ta Nijar wani kira ma an zaka yi ba ma intanet ba, sai ka hau tsololo tsamiya kana ihu kun ka samu rezo din ka yi kira a jika, ba ma wai intanet ba ita kanta. Matsala ta biyu, ita kanta intanet kin yau sai ka ɗauki data na tsawon wuni guda, sai ka yi wunin guda babu intanet. In babu intanet kin a lokacin nan baya yiwa. Abu kuma hallo na gaba, matsala wadda nake gani, ita kanta wutar lantarki. Yanzu a haka a halin da muke ciki a Damagaran, kamfanin gidan wuta yana na ana dilasta shi. Yanzu a jami'a nake, daga can na huto yanzu, tun daga sahi har zuwa karfe 1 na huto daga jami'a babu wuta. Isaka Magaji, babban sakataren kungiyar ɗaliban jami'ar da magaram, a matsayinka na kakakin wannan kungiya, menene na ra'ayi akai? Mu a matsayinmu na wakilan ɗalibai dole mu ce abu ne wanda mai kyau, amma dole akwai matsaloli wanda suke tare da wannan abubuwan. Da farko, in aka ce za a ba ɗalibai wannan horon daga nesa, dole dai kowane ɗalibi na jami'a nema mushi kwamfuta ko kuma a nemo musu tablet ko kuma dai wani wayoyi na zamani smartphone wannan Android. Na biyu,
in aka sayo wannan kayayyakin matsalar da zai biyowa shine na connection, wato abokanmu ɗalibai yawanci duka ba a cikin manyan biranen bane suke. In aka ɗauki misali yau jami'a Audu Muni ta Yame ko ta da Magaran, wannan ɗaliban ba duka cikin Yame bane suke ko cikin da Magaran, wasu sun koma ƙauyukan nan akwai matsalan connection, akwai kalubale da yawa wanda zai sa wannan abun da wuya zai yiwuwa. Amma ya kamata in ana so a ci wannan kan maganin wannan matsalolin dole sai an zamna kamar irin wannan zaman an bangaren mushina bangaren wanda suka ya shayi abin da ya shayi na'ura wasu informatician duka kuma bangaren ɗalibai kowa ya bada shawarwarin shi ya ne za sai mu koma wajen Alhaji Kulbali Muhammad Lawan wanda yake shine shugaba na kungiyar uwayen ɗalibai a matakin jihar da Magaram. Ku a matsayinku na iyaye ya kuke hangen makomar wannan al'amari? To mun yi duka wannan da kuka zance sun zancen jami'a saboda su ne watakila kuke gani a kusa. Ni ko ina tsinkayen yara hallo na baya kankana wanda su kuma in an ce a talabijin kin ne lalle talabijin mun sani tun yau da shekara 60 an yi talabijin alakwal. To amma yanzu hallo a mairo talabijin alakwal hallo ita ma ka sani da wani tsadacce tunda sai an nemo akwatin da za a kai kowane aji. Sannan su ma malaman ba su hallo horo na kaka ake yi ba da ilimi da talabijin. To a ƙauye ina wutar. Mun gode Alhaji Kulbali Muhammad Lawan shugaban kungiyar uwan ɗalibai. Yanzu abokin aiki na Muhammadu Tijjani Hassan ana radio amfani dan jarida shugaban sashen kula da na'ura mai kwakwalwa kuma bugo da ƙari ɗalibi ne daga jami'ar birnin da Magaram. Muhammadu barka da zuwa. Barka da Larwana. Kaji malamai wanda suka gabata duka tun daga minista zuwa darakta da injiniya da dokta da shi Alhaji Kulbali sun yi magana. Kai ya kake kallon wannan al'amari? Ni nake gani kamar lokaci ya ƙure ma Nijar na cewar a kawo wannan fasaha a hanyar bada karatu. Idan ka ɗauka ita wannan annoba da ake zance a kanta, duka ƙasashe sun yi tanadin kamar lokacin da za ta ɗauka kafin ta wuce. Idan muka diba wannan abubuwan kan a samar da su ana iya a ce tuni ma lokacin annobar har ya zo ya huce kafin a samar da wannan abu. To lalle ne idan ana son yin hakan lalle ana iya tanadi na zuwa gaba. Lalle yana da kyau a ce an samar da wannan abin an ajiye su a duk lokacin da muka fuskanci bala'i wanda ya shahi irin wannan sai a magance abin da wuri tuni an ɗarmama igiya wato baka biyu kamar yadda Hausa suke cewa idan wannan hanya ba ta yi ba sai a kama waccan hanya. Nake ga haka nan ne ya kamata a yi, amma a yanzu in aka ce yau za a yi kaza gobe za a yi kaza kullun jan lokaci ne ake ana ta ƙara wurga wa'adin komawa zuwa azuzuwa ga ɗalibai. Amma dai ni ma na goyi da bayan yadda mutane suke nuna ɗari-ɗari game da abin domin ba abu ne mai buƙatar kuɗaɗe masu yawa kuma wannan kuɗaɗen ba mu da su. Marala mun gode Muhammad da Tijjani Hassan. Yanzu sai mu koma wajen minista don jin bayan irin duka matashiya da yi akan wannan shiri mu ji yanzu inda aka kwana a takameme game da irin abubuwan da suka sa a gaba na cimma wannan buri. Abin da ya shafi bangaren ilimi mai zurfi shugabannin jami'o'i muka rubuta musu muka ce su yi mana raskwana na dukkan kayayyakin da suka mallaka ta fannin na'ura mai kwakwalwa da fannin yanar gizo wanda za su ba su damar yin amfani da wannan husa'a a jami'o'in. Kuma a magana da muke yanzu kowace ta aiko mana bukatocinta wanda idan aka biya su wannan daukar ilimi ta yanar gizo zai tabbata. To a yanzu a gwamnatance za mu gabatar ma gwamnati da dukkan wannan bukatoci kuma za mu yi nazari insha Allah mu gani kakane za a yi mu cimma wannan buri wanda muka sa gaba. Lalle kamar da na gaya maka dole sai da internet mai karfi, kuma internet mai karfi ɗin nan muna cikin tattaunawa tare da kamfanonin sadarwa, hasali ma kamfani namu na gida na sadarwa wanda ake ce ma Niger Telecom mu gara gani tare da su ta kaka za su ƙara ƙarfin internet a cikin jami'o'inmu don cimma wannan buri. To a takaice dai zan iya tabbatar da cewa lallai wannan tsari yana nan yana ci gaba, muna ci gaba da yin wannan aiki kuma da 'yan kwanaki kaɗan in Allah yarda za mu farawa. Sannan wani abun farin ciki shine hatta su wato ƙasashe masu hannu da shuni ko kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu taimakawa al'amuran makarantu wanda ke a wannan ƙasa tamu mun tattauna tare da su kuma sun nuna matuƙar amincewarsu za su kawo tasu gudunmuwa domin su taimaka ma gwamnati ta tabbatar da wannan sabuwar husa'a ta yin amfani da yanar gizo da na'ura mai kwakwalwa don koyar da ilimi zuwa ga ɗalibai.
Rali Bubakir, kana matsayin darakta na jiha na hukumar ilimin kananan makarantu na firamare. Duba da yaran daga wajen ku suke tashi su kai har matsayi na jama'a inda za su shiga cikin wannan tsari ko za su ci gajiyar shi. Shin a kananan makarantu wanne ne matsalolin ku a irin wannan lokaci na bullar cutar coronavirus? Kamar yanzu a jihar da magaram wannan kur'alin wajen yara kankana matsala ce. Dai ba kamar tsari na wajen television scolaire kin na aka dawo da shi a yi program a cancance program a yi maza a shirya shi deja puisque deja ana kwatantawa kadan kama emission na petit école na su super crack wanda aka taba yi a wadansu lokaci. Peut-être in aka yi kamar yadda minister ya ce tunda masu hannu da shuni sun dauki niyya su tallafa mana, tana yi wa a samu wannan akotin radio akotin television a sashi kowace lakwal. Kuma in aka samu ta hanya kamar wuta lantarki ta rana na zahira na iya ciwo kan wannan abu, kuma iya ciwo kan wannan abu ta hanya kama wannan kama canal sat wannan da ake sa a ko'ina a kowadanne lakwaloli a iya ashe. Mai har yanzu matsala a nan wajenmu matsala a firamare in tele ce dan tule yara sai sun zo sai mu kuma ba mu son abin da ya sa yara su taru. Injiniya, zamu koma wajen ka. Akwai wasu matakai da ake doka don a ɗazu mun ji wani daga cikin mahalarta wannan zaure ya nuna akwai fargaba kan wasu su shiga kuma su ringa sa wasu abubuwa wanda ba su dace ba. To shi wannan haifon da nake hudu platform idan aka buɗa shi lalle wani bai iya shiga shi, inda mutum bai da abin da ake cewa mode pass, kenan akwai lambobi da ake badawa duk ɗalibi idan ana so shiga zai shiga. Kenan idan mutum bai da wannan lambar nan ta shiga bai yayi wani shiga dan ya bata, sai dai su tsakanin su wannan su suka shiga din suna iya wani sa wani abu, amma dai wani bai iya shiga ya bata wannan platform kin idan ka riga ka ta. Yanzu abin da muka yi dai mun aika liskin duka mushina, kuma aika liskin duka kayayyakin mu na university na urori wanda muke da su. Yanzu muna jira kuma abin da zai zo gaba, idan mun samu ƙari lalle muna so. Yanzu za mu tai wajen Dr. Ilu, sai mu ji ganin lokaci ya fara ƙuri'a, kai ma a baka 'yan mintuna 2 zuwa 3 wanda zaka yi ƙarin bayani akai bayan magana ta minista ta ƙarshe da bisa kan yanar gizo. To na gode ma Larwana, ni magana ta wadda zan yi ta ƙarshe shine shi wanga program da aka huto, wannan hanya da aka huto gaskiya hanya ce mai kyau. Mun so a ce Niger mun shiga cikin wannan tsarin ba yau ba, saboda wanga lokaci in ya tardo mu abu ne wanda mun saba da shi tun jiya ba yau ba. Abin da muke tsoro a nan wurin ka abu ya zamanto kawai rigar zamani a sake a huta. Me nake ce ma haka, ina tsammanin shi ofishin minista sun tsaya sun yi tunani menene ya kamata a yi, me ya kamata ba a yi ba. Kasan tsarinmu na bada ilimi a nan wurin akwai abubuwan da ake ce ma semester pair, akwai abubuwan da ake ce ma semester impair. Akwai wanda kurkin da dole ne a cikin semester pair za a yi shi, akwai kurkin da dole a cikin semester impair za a yi shi. Kuma ya kamata a ce an yi tunani a cikin kur ba da karatu wanda ake yi wani iri ne ake iya yi a linkin, kuma wani iri ne ba a iya yi a link. Zan baka misali, yanzu na ce ma duk kur wanda muke yi an raba shi gida 3 ko zuwa gida 4. Akwai abin da ake ce ma kur magistral, akwai abin da ake ce ma TD, akwai abin da ake ce ma TP, akwai abin da ake ce ma TPE. Misali, ina kurkin shimi ko kuma ina kurkin physic, na zo zan yi TD ko zan yi TP. TD ko TP a cikin laboratoire ne ake yin shi, dole a cikin laboratoire za a yi, kuma dole sai ɗalibi ya zo shi da kanshi ya yi gwaji, mu sha gani gwajin nashi da ya daidai ne ko ba daidai bane ba. In aka ce shi wannan kur'in za a yi ta yanar gizo, ni ban san ba ta yanar gizon za a tura laboratoire in ko ya ne za a yi. Shi kuma wannan kur'in in aka ce na cikin semester pair ne, dole sai an yi shi a semester pair wannan kur'in. Ka gani wannan ya kamata a ce shi ofishin minista sun zamana sun yi tunani me ake iya yi a linkin, me ba a iya yi a link. In ka zo matsala wadda muke iya fuskanta tare da su ɗalibai, akwai kuru wanda ake yi wanda dole ne ɗalibi sai ya zo ya yi zamne ka ba shi horo tukun zai yi jaraba, saboda yaron da bai zama ba ka ba shi darasi bai wa ka jaraba da shi ko. In aka ce za a yi kuru a link, wasu suna karkararsu, wasu suna cikin birni, wasu an cire wuta, wasu babu connection. Cikin 1000 ka samu kayi kuru da mutum 200 ko 100
ko 150 in aka zo wajen jaraba wane ne zaka jaraba da shi kuma an ce dole ne sai yaro ya yi suivre in kur zaka ba shi jaraba waye zaka jaraba da shi kaga wannan ma ya kamata a yi tunani bisan shi. Mun gode dokta, yanzu injiniya wajen ka zamu komo, shin a matsayinka na masani bisa kan wannan al'amari, shin kowane darasi ana iya yin shi ta wannan hanya ta yanar gizo? Shi kan shi practicing ana yin, saboda ni akwai lokaci a 2005 na taɓa kafa Twitter da bisa kin Niamey a nan NS yanda ake kurda Canada University Laval, ni ina siyo birkin yara ina an kadire su kenan yana yiwa, amma sai da moyan shi ko nakin sai yara sun haɗu wuri guda shine matsala kin kenan an ana so a buta wata hanya lalle gwamnati ya kashe kuɗi sai an ɗauki Twitter wanda in yaro zai jaraba kenan Twitter shi ake aikawa shi kuma zai tsare yaro dan wannan ma na yi shi a nan garin akwai wani malami shi ma da ya kura a wata ƙasa ni ne turkin shi ma'aikaci ne ma kenan idan za a jaraba ni zan zo tsaya gaban shi an yi nihin aika haka da muka da shi har ya kare formation kin shi sai gwamnati ya tsaya sosai ya nemo aiki da fiber optic kina a ko ina akwai tsada fi sabilillahi kuma gwamnati yana iyawa saboda lalle da wannan kin kashi da ci gaba da wannan suke ci gaba. Dokta menene kake so kace game da magana? Lokaci ne zan yi bisa abinda shi mana zale hodi bisa kamar harkar cutar in magana nake ba ide bace ba saboda kamar shi da yace misali da ya doka akwai wata lakwal a Canada kuma wanda kamar ya zama to shine cutar kamar sai a sa ɗalibai a cikin wannan kalaskin shi kuma shine cutar in su abin da suke yi can wurin kamar shi zai zamanto shine cica din a cikin kalaskin abin da ake magana yanzu ba a so ne a cudu kowa so yake zama a gidan shi saboda corona ba a so a ga muri guda a sa mutane kuma kowa ne kamar a gidan shi ne zan ce yanzu misali zana ba ɗalibai na rendezvous ku zo witar za mu yi kur ba yiwa a ce ina ɗalibai 400 an sa cutar 400 kowanne a kan shi ba yiwa zama ne za su yi kowa a gidan shi kowa inda yake yi connect da kwamfutar shi shine daga ni shine zan yi wannan ni kuma in je ɗakin bincike ni ina yi to su kuma wace dama ce ta gare su a gidansu ta su zo su yi binciken da ya kamata su yi. To ba mu sani ba ko injiniya ya gane abin da kake nufi in haka nan din yana yiwa. Ai da ma can ne iya da tsada sosai saboda ɗaukan Twitter ko wani ɗalibai a ɗauka mai Twitter gaskiya akwai wahala kenan shine kalubalen sosai na wannan jarabawa din. Ku uwayen yara a ƙarshe me kuke iya cewa game da wannan maudu'i? Wannan zamani na alloba wannan ya kawo mu matsaloli dama ya tado mu abinda muke tsammani a yi can gaba yanzu gashi ya zo kusa kuma yanzu gwamnati ta runguma Allah ya sa a yi shi amma ku kuma malamai ya kamata ku ga gwamnati ku matsa akan kalubalen nan da matsalolin da kuka gani a gaya musu. Ina tsammani duk matsalolin da kuka waɗi in dai suka saurare ku za a wanke su in an wanke su so za a cin guri amma lalle kuɗi gwamnati ministry ya hudu yanzu bank fond commun yana nan kenan akwai kuɗin don akwai kuɗin sauran shawara ta gare ku ba su shawara ta yadda za a yi a huta a cin gurin da ake. Mun gode Alhaji Kulubali Muhammad Lawan, yanzu sai mu koma wajen magatakarda Isaka Magaji, me zaka iya cewa a ƙarshe? Daga ƙarshe da abin da zan ce mu abu in an ce za a yi shi to mu battawa ne mu ce kamar ba ya yiwu ba wannan abun yana yiwuwa me duka wannan magabatan na mushina na sun hudi cewa sai gwamnati ta hudda kuɗi da yawa ni dai abu ɗaya na sani ni dai na san akwai kuɗi kawai sai dai wajen hudda ne nan ne ko musamman ya za a huddo shi ko ma babu tallafi sai sun nema in ma sun nema bu samu mu dai mun sani wannan kasan nan akwai kuɗi bai lokacin kashe su ne yayi kenan a huddo a waɗiyan talakawa karatu in ma ta kowane hali ne. Muhammad gashi mun zo kusan karshen wani shiri kai me zaka iya cewa? To ne abin da zan iya in ce a ƙarshe shine kamar shawara da zan bada na yi amincewa da maimakon a ce malami ne zai koyar da wato ɗalibai yana daga nesa su suna bibiyar wato darasin da zai bada tunda an ga akwai matsaloli na rashin karfin intanet da ma rashin na'urorin masu kwakwalwa na ba da shawarar cewa abu hanyar wato a kawo wata taska ta ajiye darussan wato kama a yi wani shafi kamar yadda su kansu malamai suke ba ɗalibai wato damar su je su yi bincike akan wasu abubuwa wato kenan ana iya a yi wata taska wadda ta hanyar ta shi malami zai ajiye kundin darasin nashi wanda suke ce ma module kenan idan malami ya ajiye kundin darasin zai ce kuma idan mutane suna neman ƙarin bayani saman wannan kundin darasin mutum ya nemi kaza ya karanta ya nemi kaza ya karanta ya nemi kaza ya karanta nake ga wannan zai fi sauki
madalla a nan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri a madadin bakin da muka tattauna da su yahuza sadisu madobi ministan ilimi mai zurfi ta kafar sadarwar intanet wato whatsapp da rali bubakir daraktan jiha na hukumar kula da makarantun firamare yaƙi da jahilci da bunƙasa harsuna da kuma na hanzale talatu injiniya a fannin kimiyya da fasahar sadarwar zamani daga babbar jami'ar birnin da magaram da Dr. Ilu Muhammadu kakakin kungiyar ƙwararrun malaman jami'a reshen jami'ar da magaram da Isaka Magaji sakataren haɗakar kungiyar ɗaliban jami'ar da magaram muna kuma tare da Alhaji Kulbali Muhammad Lawan shugaban kungiyar iyayen yara ta ƙasa a matakin jiha sai kuma abokin aiki na daga nan radio amfani Muhammadu Tijjani Hassan ɗan jarida shugaban sashen kula da na'ura mai kwakwalwa ɗalibi a jami'ar da magaram muna godiya a gare ku baki ɗaya akan haka nan za mu dasa aya a madadin yan uwa abokan aiki daban-daban larwana malahami ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen hausa na DW da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus.